Jamhuriyar Musulunci ta tura gargaɗi ga ƙasar Senegal. Jamhuriyar Musulunci ta tura gargaɗi ga shugaban ƙasar Senegal saboda wasu maganganu da ya fito yi akan mai da martani da kuma kare kai da Jamhuriyar Musulunci take yi akan munafukan ƙasashen da aka haɗa baki wajen kai Iran ƙasa. Jamhuriyar Musulunci ta ce missile ɗinta fa ya fi ƙarfin Afirka, kuma sannan kowace ƙasa da ta yi yunƙurin tsoma baki ko kuma sa kanta to fa ta manta akwai missile ɗinta yana nan yana jiranta. To idan kuka ga wata masifa ta samu Afirka a ciki ma har da Najeriya, to ba kowa ne ya fara tsokano ta ba, wallahi wannan shugaban ƙasar Senegal ɗin da muke masa kallon mutumin kirki, muna ganin ‘yan ƙasa sun zaɓe shi, muna ganin shi matashi ɗan uwanmu, to fa ya shigo ya saki layi. Ya saki layi, ana maganar zakuna, ana maganar giwaye wanda suka buga ma sun buga, ana maganar zakuna, wa yake maganar ɗan tsako, wa yake maganar biri, kai da kana nan kana fama da shinkafa da wake da talauci a ƙasar ka ma ya ishe ka, ka je kai kokari ka kare da ƙasar ka mana. To yau ya tsallako layi, kuma tsallako layin da yayi, na rantse da Allah an ce missile din Jamhuriyar Musulunci ta ce missile ɗinta zai iya tsallakewa ko ina a Afirka, kuma ko ina ta ajiye mai missile ɗinta. Inda za ka saki layi ka zo da wani farmaki ka dinga cewa ai bai kamata ta yi ba. Kuma sannan abu na biyu shine sai kuma mu dawo kan Najeriya. Wallahi mu dawo kan Najeriya, dan naga alamun cewa yanzu an saki wata layi, ana so a yi irin wannan jahilcin da aka dinga yin shi a baya, irin wannan haukan da aka dinga yin shi a baya, da kokarin wai dan naga wai shugaban kasar ambasada na kasar mamaya ya fito ya yi bayani na gwamnatin Najeriya ta rikice sai ɗaukan mataki ake. Da ne kuka ci mu da buguzin, da ne, yanzu na rantse da Allah ko da bulala sai an saita ku. Kun dai san inda mizali yake, yana nan gidan shugaban ƙasa ma bai bari ba. Europe din na kuma da kuke tunanin cewa nan ne allolinku, nan ne mafakarku, to wallahi mizal din Iran zai iya tafiya duk inda kuke tafiya. Saboda haka salin alun ku ja baki ku yi shiru. Wannan ta'addancin da kashe 'yan shi'a da kuke yi, da kashe wa'anda ba ji ba gani ba, ku je ku ji da abin da yake damun ku, 'yan daudu wanda ga 'yan ta'adda nan ma da 'yan boko haram sun gagare ku shekara da shekaru kun kasa yi, har wai dan shugaban kasar dan ambasadan kasar mama ya fito yayi bayani, har ku je ku dinga aje 'yan sanda a nan, polisa a nan, ku ba ku yadda kaza ba. Da ne aka yi wannan iskancin. Na rantse da girman Allah da ne, yanzu na rantse da girman Allah mutum ko ba dan Allah ba sai ya bi gaskiya, ko ba dan Allah ba, ko dan tsoron rayuwarsa, na rantse da Allah dole a bar mutum yayi abin da ya ga dama. Dole a bar mutum yayi abin da ya gara, tun daga 'yan ta'addatan ma kun kasa yin maganin su, amma saboda wasu sun zo sun ziga ku, kuna ganin cewa wai ku sun zo kun ziga kuna musu kallon allolinku saboda sun yi magana har kun fara ɗaukan mataki. To ku taba ku gani, mizal har gidan mutum zai je kuma ba abin da zai kare shi, saboda allolin naku da kuke dogara da su ma kuna kallo cikin garin su yanda yake, duk technology su, duk ilimin su, duk kuɗin su, amma mizal ɗaya ba sa iya kare shi. Sannan kuma shugaban kasar Senegal, ka ja bakin ka kai shiru in ba so kake ka jawo 'yan Afirka masifa ba. Ka jawo 'yan Afirka masifa ba. Ba abin da kuka iya banda cin shinkafa da wake, komai a Afirka ku ne a ƙasa. Babu abin da kuka iya kerawa barantana ku wata bajinta, wai ku ne da kokarin kuwa ya ga muku yanzu yakin bindiga, yakin kato da gora ake yi. Ni rike bindiga kai ka rike bindiga, an wuce wannan ai. Ai a cikin gidanka za a je a same ka maka illa, kana kwance. Ga ka da dubunnan sojojin, ga ka da dubunnan motocin, ga ka da dubunnan tankokin, ga ka da dubunnan kayan yakin, din na banza ne malam. Ana zonan aka danna aka ce je ka dan, na rantse da Allah ko kure ba za a yi ba a cikin sakanni, sai dai a neme ka a rasa. Ai mun gode Allah, na rantse da Allah. Shub a ci gaba da addu'a.